An tashi lafiya? Dama ina ta tunani ko zan same ka, sai kuma ga Allah ya sa na same ka. Yawwa, abubuwa ne suka dan taso min masu dama. Sannan kuma ina da dan wani shagali da nake so a yi irin namu na dattijai. Akwai wannan Maltina take ko? Maltina take. Katan din gaba daya. Katan gaba daya. Ai yau na zo. Mi ko katan din gaba daya. Akwai menene sunan walfaya yake ko yawa ga ina. Ba walfaya yake ko menene. Guda nawa? Ka san kuka fi gane shi yan boko. Da ko kwalin gaba daya. Na gaya ma hidima ce mai girma. Masha Allah. Hidima ce mai girma a gidana. Masha Allah. Haka muke so mu ji. Yawwa. To kaga dole harkan mai an hada da yara. Lemon kwalin chocolate. Yawwa, kwalin chocolate. Saboda harka haddata yara a ciki. Chocolate ba ya kare sai dai. To ba mu ina foto. Ina wancan sabulu da ake kira burin guza wanki da iyalinka. An da wanke da iyalinka. Wannan su kodan saboda wanke-wanke. Yawwa, wanke da iyalinka. Kodan saboda wanke-wanke a ya kamata sai kuma menene? Ka san sauka biki. Sauka ta biki. Ina kake? Dan cincin din nan din ɗebo ko guda 5 ne. Shi ma duk zan hada yara. Masha Allah. Ai yau ina gaya ma hidimar baya kankanuwa ba ce. Ka dauki guda 7 mana abin. Kawo su gaba daya. To kana ji na? Bari mu gani dan ka kammala hemi lissafi. Lissafi mun ji nawa ne? Lissafa. Ka san ku ne kuka iya lissafi me yake cewa calculating ko menene ta turawa? 7,000 da Mati! Je tun ɗazu nake ta neman ka don durin ƙwarka me ka zo yi nan gurin. Kai? Ashe mutanen 'yan banza ne sun zo sun wuce? Wannan mutanen da alamun 'yancin durin uwa da alamun hada da alamun dukkan su ɗaya ne sun da kaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. wannan karan na gaya ma ko? Ai duk wani shege. Duk wani shege sai mun magani shi a garin nan. Ana kallon mu 'yan zaman banza ba mu da aiki. Gaya ma. Bare ana ganin mu da wannan 'yan ya duka irin garorin nan. Na ya zo kasuwa. Ake mu matsayata ne. Wannan maman ime ka za ta iya sayan wannan abu. Kai ka ce ka kashe shi. Ai ina gaya ma. Lissafi ne mai kyau. Ne mai kyau. Mati dan iska ne kai. Sannan yanzu baka gama gane na ba. Ai idan na ce zan yi rahin mutunci. Kaga dai wannan za mu iya aje ta mu dinga sha da ɗaya amma wannan tunda kaga dai sabulun wanki ba wahala yake mana ba wannan mu kai mu maman Emeka. Wai za mu ajiye ta mu fara yada daidai. Ai ka ye har da waifi take Waba. Waba. Kana ji na? Da farko. Wani sabon lalle. Kaga an zuna kaga mu. Ka san wani abu Mati? Wani tunani ya zo mun tunda kasuwan nan ta fara riba. Akwai wani mai shayi matsayaci jiya dan na ci indomi ban da kuɗi. Kara mun jama'a ya walakanta ni. Mu je mu tona mai asiri. Shi kuma yanda muka tona wannan asiri mu je mu tona mai. Bari in shiga da wannan kawai. Cap za a yi. Bari in shiga da